Jama'a wannan abin da ke faruwa a Spain ba wani abu ne ke janyo shi ba illa adawa da Mossad suke yi da Yahudawa suke yi wa Spain. Saboda Spain tana nuna goyon baya akan kasar Palestine kuma tana adawa da ita. Bari ku ji in gaya muku dalilin da yasa na faɗa haka. Mossad da wasu ƙungiyoyin Yahudawa masu tasiri a duniya sun yanke shawarar cewa ya kamata a hukunta Spain tare da raunana ta. Bisa ga wannan zargin shirin shine ya haifar da wani gagarumin kwararar bakin haure zuwa cetuwa bayan nasarar Spain a kofin duniya. Manufar ita ce a cika yankin da dubban mutane na bakin haure, haddasa rikice-rikice a tituna, a matsawa ayyukan gwamnati da kayan more rayuwa lamba, sannan a mayar da farin cikin nasarar ƙasa zuwa rikicin gida da abun kunya a idon duniya. Saboda Spain tana ɗaya cikin ƙasashe wanda suke matsawa Yahudawa. Mun ba kuma dawo Morocco tana supporting ɗin ƙasar Yahuda sosai. Rahoto ya yi ikirarin cewa kalaman gwamnatin Spain na sukar ayyukan Isra'ila da nuna goyon bayan ga Falastinu an ɗauke su ne a matsayin babban cin fuska. Nasarar kofin duniya da ta sa Spain ta bayyana a matsayin ƙasa mai ƙarfi da cin gashin kanta. Kuma bisa ga wannan zargi ana son a raunana wannan martaba. An kuma yi ikirarin cewa an buɗe hanyoyin safarar mutane a Morocco saboda Morocco karen Yahuda ne, sannan aka yi amfani da hukuncin kotun koli ta Spain wacce ta amince a dinga bawa bakin haure takardu su dinga zama a kasar. Ko wani abu da ake kira da suna hot returns wanda ya amince a dinga bawa mutane takardu suna zama musamman bakin haure ta hanyar yada sakonni a kafafen sada zumunta a Morocco domin ƙara matsin lamba akan iyaka. Aka ji ana ba 'yan Morocco irin wannan labarin shine suka zo ake ta shigo da su ta cikin ɓarauniyar hanya. Isra'ila da Mossad da Morocco bakin su ɗaya. Za ku ga majority 'yan bakin haurenan daga Morocco suka shigo. Kuma kada ku manta a cewar wannan zargi an yi hakan ne a daidai lokacin da Spain ta ci gasar kofin duniya, saboda a da Argentina aka so ta ci, kuma Argentina karen Yahuda ne kuma Spain ba karen Yahuda bane ba. Shi ne ake kokarin a lalata duk wa'insu martaba da kima da Spain take da shi. Yanzu haka irin munanan abubuwan da ake shiri za a aikata a Spain Allah ne kadai yayi da su. A kwanakin baya na muku magana cewa wannan World Cup din fa Argentina aka so a ba saboda amfani na PR propaganda na kasar Israel. To an ga kasar da ta ci ba ita ce wacce ake tunani ba, kuma Spain ta kasance kasa mai karfafawa Palestine goyon baya fiye da yadda ba kwa tunani. Shi ne ake neman duk yadda za a yi a rikitar da kasar nan ta Spain a rikitar da ita. Ba wai bana goyon baki su dinga zuwa Spain bane ba su nemi da kansu, a dinga bi ta hanyoyi wadda suka dace legal way dan samu. Ana cikin matsi amma ba su wannan Larabawan fa ba sa cikin matsi da mu kanmu yan Afirka muke cikin sa a cikin yan kuce nan da kuka gani duk ba ku ga baki ko ɗaya ba, kan ga baki ne kaga yan Morocco fiye da 500 a cikin wayannan. Kuma Morocco tana daga cikin kasashe kai kada ku manta ma fa kasan Morocco ma fa yanzu ta gina titi fa, wannan titin ta gina shi ta sadaukarwa da wannan Donald Trump, ta sa wannan titin wa sunan Donald Trump. Wai kun ji fa mutumin da yake yi wa yara fyaɗe yake lallata yara yake kwana da maza, wannan Donald Trump ɗin shi aka sa wani titi aka sadaukarwa da shi. Shine abin da King of Morocco ya aikata. Wai kuma yanzu gashi ne na goyon baya kasar Yahudawa, kuma an haɗa gwamnati, an haɗa kanshi da gwamnatinsa ta Mossad da Yahudawa, aka bawa 'yan kasar dama suka balle suka shiga cikin Spain. Ita kuma Spain ƙasa ce wacce take welcoming ɗin jama'a. Ƙasa ce wacce ba kamar irin sauran ƙasashe ba, saboda ƙasar ta 'yan Democrat ce. Kun gane 'yan Democrat na gaya muku suna da sassauran ra'ayi, ba su da tsatsauran ra'ayi akan musulmai. Burin su dinga taimaka na kasassu, amma fa kada kuma ta su ne yanci suke dan support din LGTB sosai. Kun gane ba wai dukan ne suke da kyau ba, amma za ku ga halayen su abin su ne, halayen ba nasu ba abin su bane. To suna ɗaya daga cikin kungiyoyi. Morocco tana da kasancewa ta 'yan Democrat ne suke mulki a ciki, to shine ake neman ta yadda za a lalata duk wani manufa ta Spain a gurɓata da, saboda ana ganin ta zama yanzu ƙasa mai mugun ƙarfi. Saboda yadda World Cup yake da ɗaukar hankalin jama'a, to ake neman yadda za a yi a lalata Spain gabaki ɗaya. Saboda ta haka ta turo bakin haure, kasancewar gwamnatin Spain tana supporting ɗayan bakin haure, to wannan zai ɓata wa 'yan ƙasar rai sosai don su ba wa nasara wa gwamnatin 'yan right wing masu tsatsauran aƙidar da suka tsani musulmai, suke yaɗa propaganda akan musulmai kuma suke supporting ɗan yura. To akwai gwamnatin da take shiri take kokarin za ta karɓa mulki a Spain. To ta sani wannan bakin hauren kusan 60,000 da aka turo zai ɓata wa su waɗannan sosai rai, mu al'ummar ƙasa su ji haushi sosai, su ce su fa ba za su jura irin wannan abin da gwamnatin Spain take yi ba. 'Yan right wing 'yan left wing kenan 'yan Democrat. To kun ga masu tsoron ra'ayi nan gaba su za su ci zaɓe, kuma idan suka ci zaɓe su ne za su ayyana ƙasar Yahudawa a matsayin ƙasa ingantacciya, kuma su amince kuma su zo ne kodi a baya Palestine, su gina goya baya Palestine sosai fiye da ba kwa tunani. Saboda su wa'annan 'yan right wing din
sun fi nuna goyon bayan su ga 'yan Isra'ila kuma karnukan Yahudawa ne. Don haka wa'annan ma na gwamnatin Amurka na yawancin su karen Yahudawa ne 'yan right wing ne. To su ne muke su masu tsauran ake. 'Yan Democrat suna da tautatacciyar zuciya wajen alfahari da baki da musulmai, kuma suna barin musulmai su kafa shari'a lo kuma da abubuwa kala-kala wanda su kuma 'yan right wing ba sa so. Abubuwa ne dogon turanci ne tsara muku bayani sosai akan wannan. Wannan dai wanda shiri ne ake kokarin da a kifar da gwamnatin Spain don gwamnatin tsatsauran ra'ayi ta dawo ci gaba da samun haɗin kai daga hannun gwamnatin Spain, tunda wannan gwamnatin ba ta ba su haɗin kai. Don haka mu taya Spain da addu'a. Wannan abin da ake shiri, wannan wani shiri ne na Mossad, suna kokarin za su shigar da ta'addanci cikin Morocco ne. Don a cikin mutanen nan ba kowane ma za ka ce 'yan Morocco ba, a yawancin su ma akwai jami'an Mossad a cikin wayannan da suka shiga ta bayan fage suka yi Spain. Ko kuma ta da Allah ku yi following, ki subscribe dina a Telegram dina da Allah. Ka rubuta sunan nan nawa Habib Khan ko Habibu Hussein. Ni kadai ne Habib Khan 39 kuma Habibu Hussein a Telegram. Babu wani ba in ba ni ba. Za ka gane da hoto na.